ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ahmad Aliyu za mu baiwa duka ƙuri'unmu baki ɗaya. Mutan Sokoto sun yi masa shaidar yana rufin gaskiya. Idan haddari ya haɗu a sa'in gane ake walƙiya. To mu je Ahmadu Sokoto muna so ka zama nan ba ɗaya. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Da sunan makagin dare da rana ubangijin safiya, nake yin shiri na saboda shi ɗaya ke mun kariya. Idan ya amince da ni na yau tankaɗe saman rariya, ya yi min yawan kwanaki da karko na zama mai juriya. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin Na sabuwa. gode. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Kanan ko salatai ga Mustapha Habibi abin kwaikwayo. Fiyayye ma'aiki Rasulun turbar zaman raga mun biyo. Da daga ahali ne da daga sahabansa gun suna waiwayo. Dalilin su ne duniya gaba ɗaya ta zama tsintsiya. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Da dai wasu na wahala ga fara suke ta neman jini. Ahmad Ali duka abin da yi wa talaka daga mun gani. Domin Ahmad ke gaban mu yanzu ba mu duban wani. Idan na ga tantabbara a gefe ina gudun kurciya. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ahmad Ali mai kamar zuwa ne wajen riƙon gaskiya. Idan har ana so a sha kunu ne ake jiran tsamiya. Ahmad Ali gaskiyar batutun ado ne a kabiya. Fata mu muke ma ya zama gwamna gare shi kwai juriya kwarai. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin Na sabuwa. gode. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Mutum ɗaya kamar goma Ahmad Ali wanda bai mantuwa. Fata ma muke ma jihar Sokoto ka zama irin Kainuwa. A filin gudu sai a bar wa zomo a tafiya kaguwa. Idan Ahmad ya zamo gwamna walla kulle a tabiya. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ahmad Ali za mu baiwa duk ƙuri'unmu baki ɗaya. Mutan Sokoto sun yi masa shaidar yana riƙon gaskiya. Idan haddari ya haɗu a sa'in gane ake walƙiya. Mu je Ahmadu Sokoto muna son ka zama lamba ɗaya. Alhaji Ahmad Kainuwa kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. To ni karan zumuwa na fi sha'awa ba ni ra'ayin nan rana. Matata tana can gida kawai ki bar ma zuwa 'yar tsana.
Sokoto za ta zama sabuwa idan Ahmadin ya zama. Batun gaskiya Ahmad Aliyu a mulkin ka ba murɗiya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ahmad Aliyu ka riƙe masoyanka duk suna godiya. A birni da ƙauye da gunduma ana son ka baki daya. Idan har dare gare ya waye ake kira safiya. Gare tsakkuwa ta walita darasi gare ki ne ke aya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ahmad Aliyu Kainuwa, kwararre gwanin riƙon gaskiya. A ran jajibir ne dukan sarakai suke shirin yo hawa. Ashe dai hakan ne kwarai da kalwa kaɗai ake daudawa. Birnin Sokoto da ma ƙauyuka suna son ka baki daya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. To ashe dai kujera na halitta ta ne kawai don zama. Ku kyale su kan zatin da aikinsu ne kawai burgewa. Akan tafiyar Ahmadu Aliyu walla babu mai tantama. Cikakken mazoyan ƙasar mu Ahmad Aliyu to ka biya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ako bangare na wuta ta lantarki baba na kokari. Kamar kun sani Ahmadin namu walla ba shi yin hanzari. Ako bangare na wuta mun ga ya zama abun marmari. Waɗancan da ke yin jayayya a gone suna turja. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin Na sabuwa. more. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ashe lafiya uwar jiki ce da ita akan yi noma. Baba Ahmadu ya yi ƙoƙari fagen lafiya makama. Fagen lafiya kun ga mai yabuwar irin na girma. Dan yayo ginin asibitoci da dama mu duba baya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Mazo ɓangaren ruwa da shi ne aboki na rayuwata. Baba Ahmad ya yi tankunan ruwa har zuwa matata. Domin gashi bohol don inganta rayuwata. A APC idan ka wuce gaba mu mukan bi baya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ako bangaren noma Ahmadu shi ya taka babbar rawa. Domin daga manoman garin mu gonai suke shirin rabuwa. Ashe bangare na noma tilas mu sai da shi Kainuwa. Ahmad Aliyu shi muke bukata a jami'ar tsintsiya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin Na sabuwa. dace. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. A filin gudu ma ana ganin barewa da ƙarfin hali. Alhaji Ahmad Kainuwa ashe ka wucewa mai ɗan hali. Baba Ahmad ko fage na aikin sama yana jan hali. A yau baba mu kai muke bukata a jami'ar tsintsiya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan sa kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin Na sabuwa. zarce. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Honorable Sanusi ɗan Fulani gai da kai mafi juriya.
ɗaliban atikawa tuntun ka rike gaskiya. Ka zama gwani jarumi a tilas mace da kai Kainuwa. Wani rabal Sanusi a gaskiya dole ne wuce kariya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan so kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali Baba mai juriya. Shi tallaban atikawa mun fahimce shi ba shi mantuwa. Bayan ayyuka dole ne za mu ce ya zama kokwa. Wani rabin Sanusi walla mun gane ba shi rashawa. Shi ya ce mai yau baitukan Ahmad Aliyu mai juriya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan so kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali Baba mai juriya. Sannata Aliyu a mako jagoran mu mai gaskiya. Dole ne na ma baituka don ka zama mai juriya. Minista katukan Sokoto dole ne na saka ciki. Ciso dattijo kai ma dole ne na ma gaisuwa. Ambasado Shehu na wurin mutu dole ne mu ma gaisuwa. Ambasado Sahabi Isa dole za mu ma gaisuwa. Wani rabin Isa a ci da baba ya rike gaskiya. Ciyaman fati Sokoto baki ɗayan mutu kabiya. Wani rabin Isa a ci da wallahi ka riga kabiya. Alhaji Hassan Dangote da fite dole za mu ma gaisuwa. Sakatare na fati Alhaji Abu dole ga gaisuwa. Alhaji Haruna da ma'aji za mu ma gaisuwa. Wani rabin Tukur alƙali wallahi ka rike gaskiya. Yazile da Alhaji Nasiru walla ka rike gaskiya. Algon fati ciyaman ai dole ne nake gaisuwa. Alhaji musu kato ilela ka zamo irin Kainuwa. Alhaji ya oke ciyaman gada ka zamo Kainuwa. Alhaji ɗayira an kanci wallahi ka zamo kokowa. Wani rabin Lasir Ladan ai dole ne na ma gaisuwa. Baba nan sakatare Aminu Dokko kana rikon gaskiya. Sana na sa Abdullahi dan balagarin Sokoto. Bashir Basha shugaban 'yan kasuwa yana nan ciki. Malam Nafi'u dan Hajiya a garin mu ka zama kokwa. Wani rabin Bala Hassan yanzu ya ga ka zama Kainuwa. Wani rabin Musa memba dan gada muna godiya. Tambari tafi da Allah kai ma muna yi ma godiya. Alhaji malami ɗan Isha'i muna yi ma gaisuwa. Wani rabin Kasimu ɗan malam dole ne mu ma gaisuwa. Wani rabin Ya'u ɗan ɗakai ma yanzu ka zama Kainuwa. Wani rabin Aminu Liman to yanzu ka zama na ɗaya. Wani rabin Mustapha Dutse wallahi ka zama na ɗaya. Almutsoho Gwandawa wallahi ka zama na ɗaya. Fati ciyaman a Sokoto nasu ka zama na ɗaya. Kana Bello mai nasara ai dole za na sa kokwa. Fati ciyaman Sokoto South dole zan gaisuwa. A tayarwa Ahmad da shema dole mai gaisuwa. SCA Media and Yesu Matas mafi juriya. Dukkaninsu duk sun biyo Ahmadin mu baba mai juriya. A APC jam'iyya ta baba Buhari mai gaskiya. Kwararren masoyin ƙasar mu wallahi kawo mana godiya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan so kuke son kwata ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali Baba mai juriya.
kwararre mara mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta tsabta ta zama irin Sabuwa, ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta tsabta ta zama irin Sabuwa, ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya.